muku ba. Komai ma ku faɗa ba zan mai da muku ba. Ruwa ya ci garin magiya gurin kwana ya yi wuya. Sai dai mu ne da guri na kwana sai in gaziya. Bayana na yi mini ciwo. Bayana na yi mini ciwo. Bayana na yi mini ciwo. Kamar wani dan abi na mini yawo. Sosa, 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 Lilo maka daɗi ya faɗo ya karye au da daɗi. Yau kuma nan kika zo? Bari in janyo ɗan kwalin wasan daga kan Lilo. Za ku kifo tare kuwa. Wai Lilo, raɗeɗiyar budurwa kamar wani. Maka daɗi wanda da ya hau Lilo bai ya ji jiki. Ɗauko, kulu. Naga kacan na warewa. Eh? Kacan na warewa.